Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Benin yau ranar 20 ga wannan wata na Mayu sun yi sabon shugaban ƙasa a hidabin shi ya yi alƙawarin yara alaƙa da ƙasashen makwabta, ana maganar Niger da Burkina musamman da ƙasashen Sahel da kuma babban tawaga daga Niger da ƙasashen IS da suka halarci wannan taron. Ku zo mu gani abubuwan da suka faru a bikin rantsan sabon shugaban ƙasar Benin. To ikon da Patrice Talon ya gama bayan shekara 10 yana mulkin Benin, sabon shugaban ƙasansu kuma da sabon constitution, sabon kundin tafiya zai zamanto cewa zai yi mulki ne na shekara 7. Romuald Wadani shine yanzu sabon shugaban ƙasan Benin da mataimakiyar shi wanda ita ce kuma ta yi shekara 10 mataimakiyar shugaban ƙasan Benin Patrice Talon a lokacin. Sabuwar tafiya. Babban tawaga daga Niger wanda ya jagorance ta Prime Minister Ali Lamin Zen ya tahi a wannan biki na rantsar da shugaban ƙasar Benin sabo, sannan kuma tawaga daga Mali wanda ya jagorance ta ministan harkokin wajen su Abdoulaye Diop, haka su ma daga Burkina Faso ministan harkokin wajen su shine ya je ya halarci wannan abun. Wannan risala ce mai kyau daga ƙasashen IS na cewa ban mu faɗa da kowa kuma kofofin mu a buɗe suke don mu yi mu'amala musamman ma da makwabta, mu ci gaba da yaƙi da ta'addancin da ya addabe mu kuma mu gyara ƙasashen mu tare. Bayan mun gani cikin ceremony, cikin biki, sabon shugaban ƙasar Benin ya yi bankwana da tsohon shugaban ƙasar Benin a babban bikin da aka yi cikin hidabin shi shugaban ƙasar Benin sabo kenan Romuald Wadani ya yi gaisuwa ga duka wanda suka zo, sannan kuma abu ne normal da yake tafiyan ƙasan shi, ya yi ma 'yan ƙasa alƙawali na cewa ƙasansu Benin tana bisa kan hanyar ci gaba, tana bisa kan hanyar bunƙasa arziki, amma ya ce bunƙasa arziki ba zai tabbata ba ko kuma ba za su yarda da cewa suna da bunƙasa arziki sai abin ya isa ma kowa da kowa. Misali ya ce kowane mutum, kowane fami ya zamanto cewa lokacin da za su kai ɗiyansu lakwal ba su da damuwa. Manoma lokacin da za su ɗauki kayansu su kai wani wuri suna bin hanyoyi masu kyau don a sauƙaƙa musu kasuwancinsu, ya zamanto cewa kuma da matasa suna da hanyoyi a ɗauke su aiki ko kuma su yi kasuwancinsu. Anan ya yi alkawali ga matasan, ga mata, ga manoma, ga hamma sojawa na cewa duka zai yi matuƙar ƙoƙarin shi a tanke shugaban ƙasar Benin don ya ƙarfafa tsaro, ci gaba, zama lafiya, haɗin kai da bunƙasa arziki cikin alkawalin da ya ma 'yan ƙasan shi kenan. Har ya kira mutane wanda suke diaspora na Benin tun da lokacin Patrice Talon ya ƙuntata ma mutane musamman ma wanda suke ƙalubalantar shi, wanda suke waje ba su ma son sauka Benin. A wannan sabuwar tahiya ta Romuald Wadani a hidabin shi ya nuna da cewa shi dai kam yana gayyatar duka 'yan Benin da su zo su zamna don a yi aiki tare su bunƙasa ƙasansu. Abin da ya shahi ƙasashen waje ya fara daga ƙasashen makwabta da farko, kuma ya yi ma magana musamman ma duka in ya yi magana yana cewa su region, kuma sai ya ƙara ma magana na cewa le pays voisin. A cikin ƙwaƙwalwar shi yana magana musamman Burkina Faso da Niger, tunda a ƙasashen mu na IS wannan ƙasan guda biyu Burkina Faso da Niger mu ne muke da frontier da Benin. Ya ce ya yi alƙawali na cewa Benin zai zamanto ƙofofinta a buɗe suke don a zamna a sasanta don a yaƙi ta'addanci tare. Ya ce kuma don ƙasashe na makwabta a sa hannu cikin hannu don mu dawo da bunƙasa arziki da ci gaba kuma da hulɗa mai kyau wanda aka saba da ita a wannan ƙasashen. Ya kira kuma ƙasashen su region gaba ɗaya kenan na Afirka ta mu ta yamma na cewa haka a sa hannu cikin hannu don a yaƙi da ta'addanci don a bunƙasa ƙasa. Ya kira kuma partenaire African kenan ƙasashe na nesa da sauran ƙasashe ma na wajen duniya na cewa Benin kullum zata girmama magananta na cewa duka wanda ya zo in aka sa wasu yarjejeniya Benin zata riƙe wannan yarjejeniya ta mutunta ta, kuma ne Benin ya ce tana nan a sauraron duka wanda za su zo don a yi aiki tare. Hidabi ne mai mahimmanci musamman ma a harkar diplomasiya da ya anan. Abin da ya shahi musamman ma alaƙar mu Niger da Benin da take faruwa mun gani fiye da kusan yanzu shekara 3, zan mu ce kusan shekara 3 frontier area tun da zuwa hukumar CNSP mun gani da cewa matsaloli da yawa daga gefen Patrice Talon tun da gaskiya ya so ya kawo mana yaƙi kuma yana shirya 'yan ta'adda a Benin don su zo su yaƙi Niger. Muke fatan da wannan sabon shugaban ƙasan kuma wannan ziyara na cewa Prime Minister ne da kanshi ya ta yi, ana iya aika minista harkokin waje kamar Mali da Burkina Faso, amma Niger sai ya zamanto cewa Prime Minister ne da kanshi ya tahi
ya je ya halarci wannan taron, to risala ce mai ƙarfi ga su 'yan ƙasar Benin, kuma muke fatan daga gefen su ma za su nemi su gyara duka harkoki don ya zamanto cewa an buɗe kasuwanci tsakanin Benin da Niger, an buɗe furanciyar, an buɗe hulɗa, kuma sojawan Faransa suna ƙasansu amma su nisance mu daga duka wani abu wanda zai zo, tun da babban matsalar rashin buɗe furanciyar tsakanin Benin da Niger ita ce matsalar tsaro, wanda mu daga Niger mun san da cewa ana yi mana ƙulla-ƙulla. Muke fatan wannan shugaban ƙasar zai nemi ya gyara alaƙa don a dawo da hulɗa mai kyau, musamman ma yanzu da muka gani harkar man fetur Niger da ƙasar China an sa cewa yarjejeniya ta dawo, kuma dole bututun mai ya bi ta Benin alal aƙalla a yanzu. Kenan muke fatan gyaran alaƙa da buɗe furanciyar da dawon hulɗa da confiance, kuma da musamman ma wajen harkar tsaro, haka da Benin da Burkina Faso kuma da sauran ƙasashe. Abin da ya jawo hankalina na mutunci, mutanen Benin kullum sun san girmama mutum, su al'adunsu ne, ko me matsalar mu na diplomasiya, amma abin da baku sani ba, 'yan Benin suna da al'adu na ba babbar girma sosai. Da aka ƙare wannan rantsar da shugaban ƙasar Benin, sai ya zamanto duka da tawaga ko na Benin manyan ma'aikata da sojawa, ko kuma baƙi da suka zo suka tadda shugaban ƙasar bisa, suka gaida shi, suka yi mishi felicitation. Amma mutanen wanda shi president ne da kanshi ya sabko ya je ya gaida su ne tsahin shugaban ƙasa, kuma da wasu tsahin kenan mambu na assembly, kamar lattijawansu na tafiyansu. Akwai Soglo yana nan a zamna kamar yadda kuka gani, akwai Yayi Boni shugaban ƙasa wadane shine da kanshi ya sabka ya je gaida su. Cikin al'adu ne in kun sani na Benin, ba zai ba ku mamaki ba na cewa duk girmanka duk makaminka kana girmama na bisa, kuma al'adu ne na cirelama na Afirka. An rantsar da sabon shugaban ƙasa, sabuwar tafiya za a tahi da ita yanzu a ƙasar Benin. Muke fatan mu ga sabon canji da gaske, muke fatan mu gani ci gaba, muke fatan mu gani buɗe frontier tsakanin Benin da Niger, muke fatan mu gani cewa duka kullakulan da ake kawo mana daga hanyar Benin ta tsaya ta ƙare. Shugaban ƙasansu zai tabbatar da cewa wani tashin hankali ba zai shigo daga Benin ba, mu ma daga wajenmu kuma muke fatan mu ƙara sama zuciyarmu cikin ruwan sanyi don mu dawo da mu'amala ta hulɗa da ci gaba tsakanin ƙasashen biyu. Kullum gyaran alaƙa tsakaninka da maƙwabta shine mafi alheri. Sabon shugaban ƙasa muna yi mishi fatan alheri, muna yi ma 'yan Benin murna, ko muke yi musu fatan ci gaba da ya zamanto da cewa sabon tafiya ce ta adalci da ci gaba ta fara a ƙasansu. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai kenan insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.